je da komin kayan aiki. Sauri ka kawo fetur din. Mai gida ka daina kuka, idan kana kuka ƙara hazzara maka ke yi mai gida. Yanzu mai gida sirikin naka za ka ƙona? Yo siriki na babana ne? Ya ce baya sona da rayuwar Umaira, me ya kamata mai gida? Ai hukuncin da ka dauka shine daidai. Kona shi kawai mai gida. Keke shi da ran shi. Fetur kona gari, amma sai an hada da ashana. Mai gida fetur ba kona gari bane. Duniya ke konewa. Ka ce baba zai yi mutuwa ne sai bi. Baba, ai na riga ka kiran Allah. Tuntuni nake roƙon Allah ya bani sa'a in samu damar in kashe ka. Sai yau Allah ya bani nasara ga ka a durƙushe a gabana. Sirikina a gabana. Baba dole ka mutu yau. Ba zan taɓa yin nadama ko da na sani irin kisar da za ka yi min a yau ba. Domin ina mai tabbatar maka da cewa ba zan taɓa mutuwa ba har sai in kwana na ya ƙare. Ina mai tabbatar maka da cewa har in ka samu nasarar kashe ni to na yi mutuwar shahada. Ba zan taɓa neman yafiya ko alfarma daga gare ka ba. Kuma in Allah ya yarda duk abin da ka aikata kai ma sai ka fuskanci abin da ya fi haka. Bari mu gani baba, za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Sarki na yau zai mutu. Baba, bari mu gani. Za ka mutu ko ba za ka mutu ba. An jima baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal Allah ka kare ni daga shirin wannan masifaffen yaro, wannan dan banzan yaro. Yaro baka bar mu a zahirance ba, amma har a mafarki ma bibiya ta kake. Ya Allah, dan zatinka, ya Allah, dan kyawawan sunayenka ɗari ba da ya Allah. Ya Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kare ni da shirin wannan yaro. Ya Allah, duk abin da yake nema akai na Allah karka bashi sa'a. Allah ka dora ni akai shi. Alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa mana bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nas'aluka bi najdikantan. Bismillah. Kullu gufuna da ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Inna lillahi. Wa'alaikun sa'a Aminatu ke ne. Salama. Yawwa, lafiya kalau Da aiki. to me kuma aka kawo min ne? Na mafarki suna kawo miki. Aminatu duka wannan nawa ne? Ikon Allah. Na ga farfesu caba haka. To Allah ya miki albarka. Allah saka da alkhairi kin ji ko? Allah ya shirya miki zira'a. Shi kuma a shafa Allah ya bashi lafiyar nema. Yanzu ki shiga mun da shi cikin na tashi sai in je a shi wannan. Aminatu yar gatan mama. Allah miki albarka kin ji? Wallahi shehu zaka dawo ka same ni. Kalli yanda Ashafa yake sai mu matar shi dan karan atamfofi masu tsada, sai dai in baki shanya ba. Wallahi sai na raba ki da shi. Baki san ni bane. Ba kuka ba. Ko mutuwa zaki. Ni ba zan baki ki aure dadi kura ba. Saboda Allah saboda Annabi ba. Ke ina shi ina ke ina shi. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
dadi kuren nan mugun daƙiƙi ne shahararre kasur gumin ɗan daba. Yanzu fa hajiya mafarki na yi da daddare yaron nan ya kama ni ya ɗaure ni ta baya ya zazzaga min fetur a jikina ya kunna ashana ya ƙona ni ya babbake ni gabaki daya. Saboda Allah ina alkhairi a gurin wannan. Amma irin wannan mutumin ne zaki zo kina wani yan koke-koke cewa a baki ki aure shi. Saboda Allah ba. To naji saboda nayi miki maganar cewa ba za ki aure dadi kura ba. Wanda muka zaba miki shine Usman. An ce kin zauna kina ta koke-koke hatta abinci ma kin daina ci. To bari faɗa miki. Ba abinci zaki daina ci ba. Zuciya ya kamata ki haɗiya sai ki mutu. Shikenan daga nan sai ki tabbatar cewa kin mana asara. Baki maka kanki asara ba. Ana miki magana yanzu wai yaron nan kore asiri ya mata ne. Ko kuma tana da jinu. Ke wallahi baki isa ba. Kin yi kaɗan. Yanzu kamar irin wannan yarinyar in aife ki ana na aihuwan banza. Nan kofar gida ya kamata ko cikin gidan ne ya kamata a rika cewa baristoci suna layi, ma'aikatan banki suna layi, sannan manyan shahararrun 'yan kasuwa da 'yan siyasa mu suna layi ana cewa wa ake so a gani ana cewa ke za a gani. Amma kin waɗannan kin bijire musu kuma ba da sama ne nan kika yi ba. Kin koma wannan dan daban da keki jahilin dan daba mara tarbiyya. To wallahi ba a nan gidan ba. Na faɗa miki sai dai in bayan raina. Yaron da a mafarki mana ke gani ya zo zai hallaka ni ina ga zahiri. Amma ana miki magana ana kai ki sai ka ce ke kika haifin ba mu muka haife ki ba. To kin yi kaɗan. Aikin banza aikin gangan kawai. Wallahi Alhaji ni al'amarin yan na har tsoro yake bani. Musamman ma yanzu da kake gaya min kai wannan mummunan mafarkin. Alhaji karfa ka manta kai sadaka. In Allah da sadaka ana yi. Ta Allah ba tashi ba insha Allah. Wallahi ina mai tabbatar miki da cewa idan har kika kuskura zaki mu shiru ko sai na naushe ki. Mutumiyar gangan kawai. Idan kika kuskura na ƙara ji kin ƙara aikata irin wannan ta'asa to zaki gane kurinki. Haba da Allah. Wai ana magana kin zauna sai faman koke-koke ki. Dalla ta ki shiga ciki. Tashi ki tafi. Da Allah ji ba. Saboda Allah. Ni wallahi abin ma tsoro yake bani Alhaji. Yana baki tsoro ko yana bani tsoro? Mafarki ba ne fa yaron nan ya babbake ni. Ya kone ni gabaki daya. Allah zai tsare insha Allahu ta Allah ba tashi ba. Da sannu abin da yake shiryawa na shari a kansa zai kare da izinin Allah. Dan Allah ka mun wani taimako. Ki faɗi bukatun ki ko menene? Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarka. Ka daina zuwa inda nake. Domin bana son ka, bana son ganin fuskar ka, bana son jin muryarka, bana son wani abu da ya shafe ka. Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ko da za ki ringa sawuka kina riɗan nama na. Yake nuna kaman baki san abin da kika aikata wa zuciyata ba. Yake nuna kaman baki ciki ka shiga rayuwa ta kike kokarin tarwatsa ta ba. Ta yaya ka san ta ne? Yau wa tambaye shi da dan Allah ka bani guri in ke saboda ni ban da lokacin sauraron wannan haukar taka. Yau kuma ni kike kira da mahaukaci mara hankali? Mana. Na ga wasiƙan da kika rubuta kuma na yi matuƙar farin ciki a sayin da na karanta. Wata wasiƙa kuma da alama kana da matsala a kwakwalwanka. Ta yaya zaka bani farin fifar da babu komai ka ce ni na rubuta maka wasiƙar soyayya a ciki? Baka ga abin da ta aikata ma bane? Ka bar ni na sa ka yi dana sanin zuwan ta duniya. Za ta yi dana sanin zuwan ta duniya. Ni kuma da na sa kai dana sanin sani na a rayuwarka. Kai ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya? Ka soma, ka fara, ka soma zaginta. Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya bushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana kokarin wulakanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode ga ka ga masoyiyarka. Na tabbata in dai har ina rayu, zuciyata tana bugawa. Na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba, ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Allah, taimaka ki yi da rana kawai. Idan na mutu ta sanadiyyar zuciyata za ta samu salama. Ki sani, raina an sani a gare ki.